Ina za ka je? Ina maka magana tun daga cikin ɗaki. Ka share ni ka mere ni wata shashasha wanda ba ta ma san me take yi ba. Magana nake so na yi da kai. Ba wata matsala ba ce. Dama wannan magana ne akan maganan wannan baƙi da zan yi. Maganan kuɗi da raka bani. 200,000 kawai nake so. Kun ga kamar a baki. Amma ina so ki gyara halin ki abubuwan da kike Allah ki dinga kullum bayan ki. Gaskiya kuma ba na son su zo su ga kashi a cikin gidan nan ne shi yasa kawai nake bukatan ka bani wannan. Amma ina maka magana tun daga cikin gida amma ka yi Allah ka bari. Allah kara maka lafiya. Amin ya Allah. Ban kede first lady, First lady yau ana ta fushi na rasa mai isa. wani rabu tun daga bakin kofa nake jin hayaniya kace na tafi gidan wani rabu. Wallahi ni da first lady. Yau ka ji da daɗi gobe da. Allah ta muje da first lady, second lady an kara maka lafiya girman kujera. kai da kata. Idon gari yake ko da gaske. Hatsi ne ka gidan kowa. Tauraro mai wutsiya ganin ka ba alkhairi ba. Duk ranar da ka shigo gidan nan sai an samu matsala. So kake ka raba ni da mijina? Akan me? Da safe kana nan, da rana kana nan, dare kana nan. Wai dan Allah gidan nan kan tare aka kawo mu da kai ne? Wanda ba wannan tun kafin ki zo gidan muke tare da shi wannan musiba. Honorable, Yaron mu ne. Kana nufin zaka fifita shi a kai ne ko kuma me kake nufi? honorable, ina da magana. A nan baya gangare, nan gangare. Akwai wata baiwa Allah hajiya ta daga Saudiya yau kwanan ta uku. Dan Allah ko? Baiwa Allah na dan abun hannun ta ita ma. Ah masha Allah. Mu je na kai ga gunta ku ga juna ku sasanta. Ya kamata a ce fake lady a ƙara mata wata abokiyar ta. Kaga. Kamar an gama ni. Dakata. Da Allah ne da kai ba ta ɓaci. Ka gane? Ai ni da kai akwai kaso mai soka da na ware ma. Allah. Allah ki bar wannan magana. A je wannan magana ta kishiya a gefe. Ka gane ai. To, ai ni da kai duk hakan ba kai ga haka ba. Oh, saboda kin ja Yau kuma ke yau ce. Ka gane wasa fa nake maka na ma kai maka ruwa ban gida kai wanka ma kuwa. Mu je bakin kofa diyan da ake ciki. ku jira. Muna jira idan ba a hiri a baran kai da ina nan sai mu karasa. Ba komai. Muna Ai gare Fake lady, girman kujerar. Kai kan kakkana mu da ka ga sako. Fake lady, girman kujerar. Honorable. Duk abin da ya faru ya riga da ya wuce. Da gare ki ne. Da gare ki ne. Mu je ciki. Ni za ma kishiya da zai yi wallahi. Wato mata kenan ba sa shiga tetayin su sai sun ji an ce za a kare musu tabi. To bari shiga gidan.